lafiya amma na jariya ta ras ta mutu inna lillahi kuna Elizabeth wace ce ita kai ba ma ka san kuna Elizabeth ba inna lillahi inna ilaihi raji'un maman Najeriya ta Najeriya ta mutu Niger kai ba ka san kuna Elizabeth ba ita ta ba Najeriya yanci inna lillahi wa inna